people bedo mofta hamali bedo inna mobreman tapital pulagu mobreman weli masin bedo hauta hamali sego ha burkina sego ha cameroon der leste fulbe fu be yidi be andina tarihi fulbe duniya bulo ummi daga yemen onastiri afrique kalesti ethiopie o fudi jamanu mako o wadi juriya mako Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mama ina yini ma? Lafiya ya gida, ya kasuwa, ya komai da komai. To, mama ga mu nan dai mun zo ni. Asha. Thank you. Thank you. To mama ga mu gani da yaran nan mun zo mu san yadda ake gurasa. To mama ina so yi tambaya na ga an yi gurasa me da me ake gurasa? Me da me ake hadawa ake gurasa? Wannan gurasa dai kun ganta fulawa ce. Okay. Sai ake hada ta da yeast. A kwaba a sa dan gishiri sinadari. Sai a kwaba da ruwa. Amma ba wai ruwa sosai da ruwa haka sosai ba, haka dai da ɗan taurin ta sai a ajiye ta bata awanni kamar awa guda ta yi to ta yi sai ki sai sai ki kwanci daidai fulawar sai ki ɗan kimanci yis din ki zuba ki samu ɗan gishiri ki zuba sai ki kawo ruwa ki ci gaba da kwaɓin ba wai laka za ki yi shi tauri za ki ba kuma tauri sosai ba. Idan kika gama kwaba sai ki samu wuri sai ki ajiye ta inda za wuri mai dumi ba mai sanyi ba sai ki rufe za ta tashi idan ta tashi din sai ki dauko bayan ga tukunyar da ake gurasa kin dauko kin sami haka dai kaman gora kin kakkarya kin zuba a cikin tukunya kin ko katako kike da shi kika zuba a cikin tukunya kika kawo dan mai kika zuba kika hada wuta idan wutan nan tana ci ya ta ko ya kare ki kuma zuwa tukunya nan tun tayi baki za ta koma ta zama ja ta yi fari to sai ki kawo kanwa sinadari da yan toka sai ki zuba ruwa in ya dubu sai ki samu duk cikin tukunya nan da ya yi farin nan ki wawwatsa sai ki samu tsintsiya sai ki sa sai ki share in kika samu tsintsiya kika share to shikenan sai ki ci gaba da bayan kin tutura gurasa daidai inda za ki tura kamar ko naira 100 ta siyarwa ce ko naira 50 in kuma ta gida ce daidai inda ya kamata da ki tura ta ki ajiye ta sai ki ci gaba da mammannawa a ciki to mama kama shi sai kamar dai da kika ga yanzu da idan ta yi ja haka ta kin san ta gasu don za ta daddage a jikin tukunya sai ki samu ka sai ki ciccire a hankali inda sauran fulawa ba ki gama ba sai ki kuma karya wani ki kuma zubawa sai ta kuma yin dai kamar inda ta yi da sannan sai ki kuma yin haka dai kamar inda na kwatanta sai ki sa duk yan kare sai ki ci gaba da ake gaba da ake jira. Okay, to mama dole ai sai an saka is? Dole. Kwai fa madara ya kenan da su. Ba da ma a sa kwai ko madara a ciki? Za a sa mata in an sa mata dai ba yiwuwa za ta yi. Saboda ita wannan tana da matsala. Okay. Mama ita gurasan ana yi cinta da miya ko da yaji kuma na yi cinta zalla kafar. To ra'ayi wasu suna cinta haka ma kawai da zalla. Wasu kuma suna zuba mata miya an mata miyar kanta musamman taushe. Wasu kuma sukan sa mata kuli-kuli da mai. Sai a ci haka. Okay, to. So mama wannan tukunya fa. Wannan tukunya ita ce ai abin gashin gurasa bayan an kwaba.
ciki wa ake sawa a ciki, ana sa shi a ciki ne Sai an sa ko wuta ta gasa ta sosai, bayan an sa wuta ta gasa sosai wannan abu da nace da ku kanwa da ya toka haka Haka za a ne. zuba ruwa a jika dan ruwan haka sinadari a yayya daga ciki bayan ta gama konewa in aka yayyafa to shi kenan sai a sa tsintsiya kuma sai a share ba wani datti bayan an gama cuccura wannan daidai iyakan da za ku yi amfani da ita in ta siyarwa ce kamar ko 100 naira 100 ko naira 50 Oh. 50 daidai gwargwado bayan tukunya an gama mata wani aiki sai a ba a mammanna Okay. yana gasuwa da teja sai kuma a sa wuka a cire ta dalla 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 gashi nan. Okay. To mama yanzu gurasan ana iya cinta da miya kuma ana iya cinta gaya ga? Ra'ayi ne wasu suna cinta da miya wasu kuma suna bada mata su jika ta a ruwa a bada mata kuli-kuli a sa mai a yanka albasa sai a ci Okay, Ra'ayi anyhow ne za a kuma iya ki dora cinta. tukunya ki miya taushe ki ringa ci da ita Allah sarki. To da iya miya ɗaya yake cin shi ko kuma za a iya amfani da wani miya sai miyan taushe dole? miyan taushe dole a sa ma wannan miyan yauƙi ba za ta ci ba sai kuma da yake ra'ayi ne mutum ya ra'ayi zai ci da miyan yauƙin sai ya ci amma dai mu inda muka san da yin muke cinta da taushe taushen kuma kaman mu da arewa ne gwanda ai kabewa amma nan mu lega muna yi da gwanda ko gyada haka Oh, da na alayyahu. gani. Okay, to mama, dole a yi wannan gurasa sai an manna akan tukunya ne ko akwai yadda za a iya sa a ciki ne ba tare da itace din ba ko yaya? ya zama dole sai an haɗa wannan wuta a ciki ta yi wannan jan sannan a yafa mata wannan sinadarin na toka da kanwa a Haka share ne. sana'a amma idan ba a yi haka ba za ta yi ba Allah sarki. To mama na iya samu kamar irin raga a ɗaura akan wutan a ɗaura murhu akan a ɗaura raga a kan murhun sai a sa gurasan zai iya yi ba ko kuma dole sai a tukunya. duk ba zai yiwu ba sai a tukunya wanda aka nuna mana amma wasu suna yi a tukunyar ƙarfi To irin wannan ina ga method na gargajiya ne ba wani model ne haka. shi ne wannan Haka ne. Mama za mu iya ɗanɗana mana. a za ku iya dandana mana tun daga ta an yi Ita gurasan ana iya cinta da miya ko kuma da yaji ko kuma za a iya cinta zalla kurin. ina na shi ra'ayi ne idan kaga za ka ci haka sai ka ci amma dai mu inda muka santa ya ai mata miya kuma ta taushe amma waɗansu suna daka kuli-kuli barbaɗa mata su sa mai a ci ra'ayin da kaga za ka iya cinta haka za ka ci To mama ba za a iya cinta da wani miya ba dole sai taushe. to mu dai taushe muka sani ake ci amma idan kin ga ra'ayin zaki ka sa mata miyan yauƙi in zaki iya ci kina iya sa Mun gode. hannu biyu hannu biyu to sai ku so mace sai ku so mace an je sauran daga banki sai shi ya manta da kai to hannu biyu kai ma to ku so mace ku so mace Gurasa da daɗi. To me za ku ce ma mama? Mama mun gode. mace gidan haka ka sa ba a gaba Wodi moftiri de bel bedo mofta hamali bedo inna mobreman tapital pulagu mobreman veli masin bedo hauta hamali sego ha burkina sego ha cameroon der leste fulbe fu Dume on be yidi haton, be yidi be andina. Tari
yage daga lesdi masina woɓɓe dilli futa jalo woɓɓe dilli futa doro woɓɓe dilli murutani woɓɓe dilli burkina woɓɓe dilliri niger woɓɓe gal nigeria woɓɓe fodi lesdi chad woɓɓe nasti cameroun fulɓe nasti lesde duniya ɓe waɗi jamanuji maɓɓe ɓe waɗi juriyaji maɓɓe tabital pulaku ɗo ɓe yiɗi ɓe hawta bel haɓe anda ɗabiya bel Bappa Sadou waddani on dow fulɓe. wodi moftirde bel ɓeɗo mofta ha mali ɓeɗo inna moɓre man tabital pulagu moɓre man weli masin ɓeɗo hawta ha mali seygo bo ha burkina seygo bo ha cameroun nder lesɗe fulɓe fuu ɓe yiɗi ɓe andina tarihi fulɓe duniya pullo ummi daga yemen o nastiri afrique gal lesdi ethiopie o fuɗi jamanu mako o waɗi juriya mako sai ɓe ummi ethiopie ɓeɗo yada be na'i geloɗi maɓɓe fuu baaliɗo tokki ɓe ɓeɗo tokki mayo ngon wi'etengo mayo nil haɓe yotti egypte jamanan haton nde désert ɗo yajani se ɓe dirti hirnage haɓe nasti masina Shehu Abubakri dunia dunia albarka Allah e annabi jo Allah jawmam ya fu hinnu lami be gombe lami do hande Abubakar Shehu Baba Sadou don do anama lami do gombe jamirawo fo
laamu maɗa min geddi hande marɓe e talaka en fuɗon gette laamu hoodi baba am Gombe di Bawo Hassan Botukuru Lami Gombe Bawo Tukuru se Umar Bikoiranga Bawo Tukuru Umar Bikoiranga Umar Mai se Haruna Bolami Bawo Umar se Abubakar Bi Umar Bawo Mako Shehu Abubakri Nabijo Allah jawmam ya fu hinnu lami be Gombe lami do hande Abubakar Shehu Baba Sadu dondo anama lami do Gombe jamirawo fodu balde ma bestu lamu ma Gombe lamu lamido Sabina sure Lamido Gombe Allah fodu ma balde Lamido Gombe Allah wauna malamu Lamido Gombe lamu maɗa min geddi hande marɓe e talaka en fuɗon gette lamu hoodi baba am Gombe di Lamido Gombe Dr. Abubakar Allah sure baba sare mako be fi hande be hebidata e baba be don yetta lamido be don ilna gondi be haken walli be hani wallego be makaranta se lamu mada be tamayno jangan fu hande don janga albaraka lamu majini tare besdi ha Gombe lamu Andal